Assalamu alaikum. Ni ce dai Zainab Rabiu, wacce ka fi sani da Hannatu, a cikin shirin daɗin kowa na tashar Arewa 24. Gaskiya na shiga harkar industry zai kai irin shekara 3 haka. Na samu abubuwa da dama na jin daɗi ko kuma in ce rashin jin daɗi, amma jin daɗin ya fi yawa. Haka ne, na kasa ban samu matsala da gidanmu ba wajen shiga, don yar Kano ce, haifaffiyar Kano, kuma ina zaune da iyayena a cikin garin Kano. Zan je in yi harkar industry ɗina da cikin gidanmu, don haka ni ba zan ce na samu matsala ba. Abu mai wuya dai irin in ba garin ku bane shine zaka sha gwagwarmaya ka sha wuya. To na yi fina-finai da dama, amma ba ta inda aka sani sai daɗin kowa. To ina mika godiya ga masoyana maza da mata. Na san suna so na kuma ina da so sosai, to ina mika dukkan godiya ta ga kowa da kowa. Ci gaba da ganin tashar YouTube ta Gaddafi. Baba Gaddafi. Gaddafi.